hankalin al'umma ba. Yau waɗannan alƙalai masu daraja, masu mutunci, masu son ci gaban Najeriya, waɗanda suke so su riƙe wa hanyoyi wanda za a dinga wa al'umma adalci wajen hukunci in an cuce su. Kuna da ji abin da suka faɗa. Gaba ɗayansu su biyar sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotun farko, sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotu ta biyu, sun yi Allah wadai da rashin duba ƙa'idoji da ya kamata a duba. Kuma a ƙarshe ma har suna yin gargaɗi ga ƙananan alƙalai da cewa su ji tsoron Allah su kuma fito su yi dinga yin abin da ya kamata domin kada su ci gaba da lalata martaba da mutuncin kotu a Najeriya. Saboda haka muna cike da farin ciki, muna murna, muna kuma yin godiya ta musamman ga waɗannan alƙalai. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfi na yin adalci ga al'umma na wannan ƙasa ta mu. Ta ɗau zafi a yanzu me za ka yi ka sauke ta yadda kowane ɗan Kano da ɗan NPP da APC da wanda baya siyasa ma zai ɗauka shi ɗan Kano ne kuma zai tinkaho da kai. Dole ta ɗau Kano ta ɗau zafi domin al'umma sun shiga wani hali mawuyaci. Al'umma sun fito sun zaɓi abin da suke so. Al'umma sun yadda suka shiga firgici saboda abin da ya faru. Wannan yanayi da kake ji kake faɗa Kano ta shiga yanayi ne na murna, yanayi ne na godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'o'insu. Babu dai wakilan jam'iyyar APC a cikin zauren kotun a wani abin da ke zaman alamun ilimin abin da ke tafiya tun ma kafin ranar ta hukunci. To sai da kuma ko bayan jihar Kano kotun ya zuwa ranar yau ta kuma tabbatar da zaben gwamnonin Lagos da na Bauchi. Bala Abdulkadir Muhammad dai yana zaman gwamnan Bauchin da kuma ce a shirye yake rungume ɗaukaci na masu adawa a jihar. Gwamnati ta kowa ne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba yana da haƙƙi, kuma mu mun san wannan shi yasa kullum abubuwan da muke a Bauchi muna yin sa ne bisa adalci da ganin cewa talaka shine shugaba, shine ya zaɓe mu kuma shi ya zaɓi wancan, sai dai kuma wanda suka zaɓe mu ne kawai suka fi yawa. Da karamar kotu zuwa